Wani set ya ma sanar da ni manta nake wallahi. Ya ma? Ta bar shanyar tana. Wallahi ai kuwa haka zai yi. Kuna ji? Biyar tana tafiya gida tana wani. Kike shigowa ki sallama tana ganin ki shine kike gari gurin ta kai tana mamaki. Har su inda kike. Laure wai mai ro daga ina? Tana murmushi ta kalli Laure. Mero Laure jiya na zo na tambaya aka ce mini kina na tambaya aka ce mini kina nan na zo na gani aminiyata cikin murna Laure ta ɗauko kujera ta zauna. Laure zauna a rangadi. Mero kai murmushi ta kalli Laure tana gani ta zauna. Mero Lauratu yana siririya. Wani set ya ma sanar da ni manta nake wallahi. Laure cikin murna. Ya ma? Ta bar shanyar tana. Wallahi ai kuwa haka zai yi. Kuna ji? Biyar tana tafiya gida tana wani. Kike shigowa ki sallama tana ganin ki shine kike gari gurin ta kai tana mamaki. Har su inda kike. Laure wai mai ro daga ina? Tana murmushi ta kalli Laure. Mero Laure jiya na zo na tambaya aka ce mini kina na tambaya aka ce mini kina nan na zo na gani aminiyata cikin murna Laure ta ɗauko kujera ta zauna. Laure zauna a rangadi. Mero kai murmushi ta kalli Laure tana gani ta zauna. Mero Lauratu. Allah ya ba mu masu ƙaunar mu masu ƙaunar mu masu kishin mu ya ba mu da wanda bai san mu duka abin da zai ba mu. Kai kuma me ya kawo ka nan gurin? Ka zo gurin Maryam, ka zo gurin Ruki, ka zo gurin Ummi duk kai kadai mata uku ya zaka da su kai duro ne? Ku fara faɗan maganar, ku fara yanke hukunci, ku fara tambaya ta me ya kawo ni. Zan muku hukunci gwargwadon yadda kuka yi min rashin mutunci. Wallahi na manta ba ku sallama babba wallahi. Allah ba wani dan abu a ni ka to hannu ka bana atina da Kai wani irin tsani. Wallahi turo na akai. Shashashin banza, shashashin mu. Amfanin zunubi romansa. Rasa kunya. Ya kuke wa dariya? Kai ya haka ka san kai muke wa dariya. To bari ki jin da miki zuwa. Ki jawo danki kunne kar in sake wucewa ya min dan kira. Idan ba haka ba duk abin da na ga dama. Ina so a yi ruwa ne wadda dinga zuwa sauran gidansu da dare in dinga yin fira. Ka ji maka mutunci mu tawo muna tafiya mu ce mu ka ce ba mu ba ka kira mu ka ce ba mu ba. Cin mu koshi ji ba ina ni ina wannan ya. Har wannan yaro. Hakki makwabtaka da mun zo sauke shi. Kana wani fuzge kana wani. Ni ai ban ga lokacin yin sallama ba ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta maka ashan kawwa. Shi zaka ce zaka yi aure da ni. Kawai lokacin da zuciya ta raya mani muna san abu da sha'ani kawai ki shirya ko da yaushe cikin shiri ki shirya mu mu je mu ga uwar daki na mun diya sakiya to me kin jiyo ganshi kin san Allah billahi azim ko tsohon ciki ne da ni aka ce in na baki zaki haihu su mun kalau ba zan ba shi amma kira mace duniya Rasa kunya. Ana son ki wata magana kin ji ko? Ba na faɗa miki ba ai na faɗa miki aikin shi kamar yankan wuka ne. Za ta ɗaure ka daga sama har ƙasanka. Rasa kunya. Ki fada har digiri sai kin yi da digiri. wallahi dai amai kai ko da da Rasa kunya. Mu muke razana ƙato mu razana ƙato a ƙaramin mara mutunci. Baba, baban maciji. Rasa kunya. Sai ku sa wannan halaka Ɗan dauda mutum ma Disa Kausa TV a nan kadai wannan shirin sai da ka zo muku. Rasa kunya.